A yau zan yi guiding naku yadda za ku yi register da Aba Gold. So na ga mutane sun register amma kuma ba sa claiming, to shine suke so na yi amfani da wannan damar na bidiyo da gwada muku yadda za ku dinga tara wannan Aba Gold din har idan ya kai 44k za ka yi withdraw din shi instantly. So a kar dai a manta, idan mutum bai subscribe ba a wannan channel, please ku subscribe domin samun upcoming tutorials da mun daura. So idan ka shiga cikin group namu na WhatsApp, so za a je wannan link din a kasan description na wannan bidiyon da kuma kasan comment section na wannan bidiyon. So idan ka shiga group namu wanda ke ciki, kamar yadda kuke gani gashi, so already na dropping din link gashi kamar yadda kuke gani. Za ku ga link din, sai ku taba kan wannan link din da na aje. So idan kai clicking nashi direct zai dauke ka zuwa Telegram naka idan kana da Telegram. Idan kuma baka da Telegram sai ka je kai downloading din Telegram ka bude shi a cikin shi ko ji nan sha next month insha Allah za a yi listing nashi. So ya kamata ku daina wasa da wannan opportunity. Not network safe. So as you see, za ku ga gashi inda ka start da ka taba shi zai kai ka. So kafin nan bari na nuna muku wani abu. So kamar da kuke gani yanzu ga 44k wannan coins din zai ba ku $67 kuma za ka yi withdraw din shi instantly a cikin Binance ɗinka ko kuma Trust Wallet. Okay, so zai ka taba start din nan. So don ma waɗannan ina cikin kasuwa ne, dole kuma ba za ka hana wasu magana aka abin da suka yi ba. Okay, so abin da kenan, let me stop the video. So kamar yadda kuke gani, wannan shine current balance din da na fara. So ban jima da fara ba, yau ne na yi kwana uku cif da fara wannan mining din. So sai ka zo ka fara clicking nashi kamar haka, za ka ga cewa gashi na yana increasing. Za ka kama clicking nashi kana tara shi. So bari na nuna muku wani abu. So kamar yadda kuke gani ga waɗanda suka register currently a cikin wannan abun, kuna ganin wannan gashi Faruk Musa 0, Muhammad Bashir 0, Saifullah Ibrahim shi ma 0, Aisha Haruna 0, sai wannan shi ya tara 700, ga kuma wannan sun kaɗan yi abun nan. So haka abin yake, zaka zo ka kama taba shi ne zaka tara, idan baka taba kuma ba za ka tara komai ba. So kuna ganin gashi nan duka 0 ne. So ya kamata ku zo ku fara yenin din shi ba ku fara ba. Za ku zo kama clicking nashi haka. Idan kuma let's assume baka da time din da zaka yi clicking din shi, kana wani aiki haka, so sai ka je ka dauko wannan application na a Play Store. Let me show you. How is the application safe? Okay, so wannan auto clipper din gashi, auto clipper. Idan ka dauko shi zaka zo ka yi enabling din shi, sai ka koma cikin Notcoin ɗinka. Yanzu na riga na kunna shi. Bari na tsaye bana so. Shi wannan Notcoin din zaka iya sayan abun ga robot ya rinka ma claiming nashi idan baka online. Idan kuma kana online zaka ci gaba da claiming for yourself. So kamar da kuke gani na kunna wannan shi ma gashi nan, haka zai zo ci gaba da taɓa shi. So kuna gani yana da 5M 600 and something dai gashi nan dai. So kuma za ka yi zuwa ka daɗa wannan booster ɗin. Misali idan wannan countdown naka ya ƙare, za ka yi taɓa booster. Sai ka sai wannan so za ka zo ka taɓa shi free ne. So sai ka zo ka taɓa wani abu mai kamar rocket, har za ka ga sun ƙara ma manufa ka kula shi na fin.
so haka abin yake. Za ka zo ka ga kai ka da yawa. So kar dai ku manta bidiyon ya ƙarar, please subscribe domin samun upcoming tutorials din mu da zarar mun daura. Sai mu haɗu a next video.